Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da wannan rana mai albarka da fatan kowa ya tashi lafiya. Barkanmu da ƙara kasancewa a cikin wannan gidan TV mai albarka mai suna Taimakon Allah TV. Wannan gida ne da ya ƙunshi abubuwa da dama waɗanda za su amfanar da ‘yan uwa. Abubuwa da suka shafi fannin laƙunƙuna da abubuwa da suka shafi sirrika da fa'idoji na Ismillahil Azim, sunayen Allah da bishiyu da ganyayyaki da furanni da tsirrai gabaki ɗaya, da dukkanin wani abu da zai amfani da ɗan uwa na ɓangaren sirrika da laƙunƙuna da kuma fa'idoji masu amfani. A yau na zo muku da wata aya da take cikin suratul Talaqi, ita ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. wannan wato aya ana karanta ta kafa 1001 kuma insha Allahu zan turo hotonta yanzu za a gani. Kafin mu ci gaba da bayani, muna son ‘yan uwa a taimaka a koma ɓangaren da ya shafi subscribe, a yi mana subscribe kuma a yi share, a yi liking, saboda ta haka za mu samu ƙwarin gwiwa da kuma samun ƙarfi wajen fito muku da abubuwa na ta'ajibi da kuma ban mamaki wajen samun biyan buƙatu. Da farko za a sami su waɗannan mahaɗan akwai wato jawul, akwai ud, duk itatuwa dai, akwai musɗaki ko wasu su ce musɗaka, shi kuma kaman ƙaro yake, sai kuma ƙashi na makwankwasa na mahauta ƙashi wanda an faffasa nama, wannan ƙashin da yake ɓaɓɓallowa daga cikin wato ƙashin da aka fasa, garin nan nasa da jikin wato abin fasa wanda ya mammaƙale da wanda ya zuzzuba a ƙas, sai a samu a haɗe guri ɗaya a dake shi. Su dai za su zamanto hayaƙi a lokacin da ake karanta ita wannan aya ta ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. wasu kuma su ce inna Allah baligu amra, ya danganta warsu da kuma hafsu. Za a karanta ta 1001, ana yin jan wannan aya ana kuma zuba wannan garin waɗannan mahaɗai ɗin a cikin wuta, hayaƙin yana tashi, ana yi tsawon kwana 7. Bi'iznillahi, in dai jalabi ake nema da samun alkhairai, in shago ne aka buɗe, idan wani guri ne ake zama, dukkanin harkar da ake so a ga an samu alkhairi yana yi sosai, sai an jarraba insha Allahu za a ga abin ta'ajibi. Wannan sirri sai dai in ba a jarraba shi ba. Duk wanda yake kokwanto ko shakka, to ga hanya na a buɗe ya ɗauka ya jarraba ya gani. Sannan bayan haka kar a manta ‘yan uwa, kar a shagala, a yi subscribe a kuma yi liking, a yi share. Ta haka ne za a samu ƙarfin gwiwa da kuma wato ƙarfin gwiwa wajen ƙara kawo wasu sababbi. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimake mu, sai mun haɗu a na gaba.